Tofa yoyo din nan ake yin ta. Ina masu cece kuce game da cewa an samu matsala tsakanin injiniya daga Tarabiyu Musa Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma ina waɗanda suke cewa Bola Ahmed Tinubu yana zawarci injiniya daga Tarabiyu Musa Kwankwaso zuwa cikin jam'iyya ta APC. To ku sani cewa a yau fa ta fara ta kare domin ga baran batama an riga an yi ta. A yau daga Abdullahi Umar Ganduje ya tona asiri game da abubuwan da suke faruwa. Kuma sannan bugu da ƙari idan ba ku manta ba a jiya mun dora muku program wanda dan Bello na kan cewa ya fa tona jam'iyya ko mu ce ya tona asirin gwamnatin jihar Kano ga fa hujjoji a rubuce. Shin dama haka siyasa take? Dama mutane da suna yawan faɗa suna cewa siyasa yar akuya ce, siyasa ba ta da gwani, sai dai idan ka iya ta kai ma, kuma a lokacin da take yi da kai a lokacin ne fa za ta yi da kai. Idan fa ta riga ta watsar da kai ta riga ta watsar da kai, kamar yadda mutane da suke ta faɗa suke cewa kamar yadda aka ɗauko daga Abdullahi Umar Ganduje tsawon shekara 30 kenan bai taɓa sauka daga kan kujerar mulki na tsawon sati ɗaya ba, ma'ana bai taɓa tsayawa ba shi da mulki ba mukami a hannunsa na tsawon sati guda ba. Kuma tabbas magana haka take, yasa wasu suke cewa tabbas fa akwai gagarumar matsala fa idan fa daga Abdullahi Umar Ganduje ya mutu fa akwai gagarumar matsala, domin me mutumin da ya mutu ma yana rike da mulki na tsawon shekara daya. Mutane suna mutukar, musamman ma manyan malamai suna mutukar tausaya mishi domin tambayoyin da za a yi mishi na ranar gobe kiyama. Domin dama in ba ku manta ba an ce fa dukkanin wani mai mulki ko kuma wani wanda ya rike wani mukami ranar gobe kiyama fa ya sani cewa fa a daddaure fa zai tashi fa. Shin daga Abdullahi Umar Ganduje shin hisabin da za a yi mishi tambaya anan shine daki za a yi mishi koko a lokaci ɗaya za a haɗa mishi? Malamai dai suna ta maganganu akan, musamman ma yanda yan jam'iyya suke ta zance ko mu ce yan hamayya suke ta zance akan daga Abdullahi Umar Ganduje. Idan ko muka ce za mu koma bangaren zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ku sani cewa a jiya nan fa injiniya daga Tarabiyu Musa Kwankwaso ya nuna cewa shi fa bai amince ba shi da niyya, kuma sannan ba shi da ra'ayin komawa jam'iyyar APC, sannan kuma ko da a ce zai koma jam'iyyar APC ya ce har abada ma ba zai taɓa koma jam'iyyar APC ba. Ya ce da ya koma jam'iyyar APC gare ya haƙura da siyasa karankatakaf a cikin jihar Kano fa, ko kuma ya ce ya haƙura da siyasa ga baki ɗaya a faɗin duniya. Domin me ga fa a dalilinsa ya bayyana cewa jam'iyyar APC ita ce ta cilla ƙasa Najeriya a cikin mummunan yanayi, ita ce ta cilla ta a cikin mummunan hali, wanda kuma a yanzu mai cire ƙasa Najeriya a cikin wannan mummunan yanayi tabbas fa sai dai Allah. Idan ko ba ku manta ba, injiniya daga Tarabiyu Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa fa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana nuna wariyar addini da kuma wariyar wato kabilanci, sannan kuma yana nuna wariya ta cewa ya za ya zo ya dinga raya kudancin Najeriya amma baya raya arewacin Najeriya. Tabbas injiniya daga Tarabiyu Musa Kwankwaso yana da gaskiya fa anan ba, domin me ga dalili. Idan ba ku manta ba, ta'addanci da ake fama da shi ana fama da shi a cikin arewacin Najeriya, shin akwai a cikin kudancin Najeriya? Ba a fama da shi. Sannan bugu da ƙari kwace-kwacen wayoyi da ake fama da shi a cikin arewacin Najeriya ana fama da shi a cikin kudancin Najeriya? Ba a fama da shi. Faɗan addini da ake, sannan kaji an ce wai kaji ana fada tsakanin dan izala dan shi'a, ko tsakanin dan shi'a da dan dariga, ko dan tijjaniya, ko dan wani dai kungiya haka. So shin kuna ganin suna yin su a cikin kudancin Najeriya? Ba a irin wannan. Sannan bugu da ƙari kamar irin garkuwa da mutane da ake ta fama da shi a yi kidnapping din mutum, ana wannan a kudancin Najeriya? Ba a yi. Sannan bugu da ƙari manya-manyan kamfanonuwa waɗanda suke rayuwa, waɗanda suke kawo ci gaba a cikin Najeriya baki ɗaya, shin akwai su a arewacin Najeriya? Babu su. Sannan bugu da ƙari idan ba ku manta ba, kama irin su zamba cikin aminci da yaudara da cin amana, kwacen waya, kwacen mota, kwacen mashina da sauransu, shin ana yin su a cikin kudancin Najeriya? Ba a yin su a cikin kudancin Najeriya. Wa'annan kaɗan sun isa hujjojin da ya kamata ku gane cewa tabbas kamar maganganun da injiniya daga Tarabiyu Musa Kwankwaso ya faɗa yana fa da mutukar gaskiya a cikin wannan maganganun nashi. Yana da gaskiya. Me yasa muka ce yana da gaskiya? Shine tabbas irin wannan abubuwan ba sa faruwa a cikin kudancin Najeriya. To me yasa suke faruwa a cikin arewacin Najeriya? Shin shugabannin namu ne ba sa kishin arewacin Najeriya, ko kuwa me yake faruwa, ko suna mutuka jin tsoron shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu? Kamar fa yanda aka faɗa fa, idan ba ku manta ba, ministan tsaro fa na Najeriya gabaki ɗaya, na ƙasa gabaki ɗaya fa dan arewacin Najeriya ne, kuma dan jihar Jigawa ne. Idan ba ku manta ba, dama mutane da suna yawan cece kuce bai kamata a ce a ɗauki Badar Abubakar Talamis a bashi ministan tsaro ba, domin me ko me za a bi ka'ida, a bi cancanta, a bi dacewa. Badar Abubakar Talamis idan ba ku manta ba, ko dan banga bai taɓa yi ba, ko dan agaji bai taɓa yi ba, ko dan wani aiki irin na tsaro bai taɓa yi ba, irin na wasan ƙasa ma haka, irin kamar irin ɗan tsaro da ake na wasan ƙasa, ko kuma irin a makaranta ta firamare haka, ko kuma irin a makarantar secondary school a bashi wani mukami na tsaro, bai taɓa yi ba. To ya za a ce za a bashi tsaro na ƙasa baki ɗaya? Shin kuna ganin cewa wannan tsaron ya dace? Kuma ya sani cewa fa
zababben da aka baiwa wato kamar shi Badar Abubakar mai talamis din tsohon gwamnan jihar Jigawa an bashi ministan tsaro na ƙasa baki daya ya sani cewa fa idan ya dauko wata mahanga mai karfi a wannan mukamin fa da aka bashi ba fa gata aka yi mishi ba a yi mishi gata ba ko kadan, sannan ba a yi mishi adalci ba, sannan ba a yi mishi cancanta ba a ka'ida kamar yanda yan jihar Jigawa suke faɗa da kuma mutanen al'ummar Najeriya suke faɗa suke cewa Badar Abubakar mai talamis bai kamata ya shiga harkar siyasa ba. Me yasa aka ce bai kamata ya shiga ba? Shine tun tala hidaman mai kuɗi ne, kuma kowa ya riga ya san shi ba karamin mai kuɗi bane. Wannan siyasa da ya shiga ya lalata kuɗinsa kamar yadda mutane suke faɗa. A yanzu Badar Abubakar mai talamis idan zai kwana yana rantsuwa idan zai ɗauki alƙur'ani dozin ya ɗora a kansa, ya ɗauki alƙur'ani ma'ana dozin guda 12 kuma kowanne cikakke izu 60 ya ɗora a kansa yana rantsuwa yana cewa bai saci kuɗi ba wallahi babu wanda zai yadda, domin yayi mulkin jiha har na tsawon shekara 8 wanda kuma kowa ya riga ya san da cewa kamar yadda mutane suke faɗa suke cewa kamar yadda 'yan al'ummar jihar Jigawa ne suke cewa da kamar a ce Badar Abubakar mai talamis a mulkin da na tsawon shekara 8 da a ce ya kwatantawa fa ba farabi ba ko ya irin sai ya kwatanta irin aikin da yaran sa'i wato Malam Umar Namadi Danmodi wanda yake kan kujerar mulkin sa a yanzu a tsawon shekara 2 Malam Umar Namadi Danmodi yayi gagarumin aikin da wasu suke cewa da kamar a ce Badar Abubakar yayi irin sa a tsawon shekara 8 da Jigawa ta ci gaba, sannan kuma da Jigawa ta zarce dukkanin wasu jihohi da suke tsatsarin da suke nema su kawo wato Jigawarai ne. Tabbas wannan abu da mutane suke faɗa abu ne ta wani gefen zamu iya cewa suna da gaskiya, ta wani gefen kuma mai sanin gaskiya sai Allah mai biye na fitar da kuɗin na jikinsa ne suke cinyewa. Sannan kuma duk ba wannan ba, idan mu kuma ta ba idan muka dawo bangaren wannan ministan tsaro da aka bashi wanda ake cewa tabbas ba a yi mishi adalci ba, ku sani cewa fa a ministan tsaro da aka bashi fa dukkanin wani rai da ya mutu ta bangaren rashin tsaro fa rana gobe kiyafa akwai fa mummunan sakamako a kansa, kuma yana da wani kasafi wanda wato a kansa yake. Tabbas wannan mummunan abu ne wanda shi kansa idan ya tsayi tunani zai ga cewa a yanzu tun daga hawansa tsawon shekara 2 zuwa yanzu rayuka nawa aka rasa a cikin jiharsa, kuma ta bangaren matsalar rashin tsaro ya sani cewa fa idan jami'an tsaro suna da matsala to ya sani cewa fa shine fa babban fa wanda za a fi rubuta mishi gagarumin abu ma'ana gagarumin zunubi, domin shine wanda rantsuwa kuma shine wanda aka bai ministan tsaro kuma ya alƙawari zai kare rayukan al'umma. So tabbas akwai gagarumin matsala. So idan ma muka cire wannan akwai dai abubuwa daban-daban da suke faruwa a yanzu a cikin Jigawa a cikin jihar Jigawa wanda tabbas ci gaba ne yake zuwa sosai kamar yadda yan jihar Jigawa suke ta faɗa, sannan kuma a Najeriya wanda mutane kuma yanzu suna ta cece kuce inda ake ta zazzagin gwamnatin